kwanaki masu albarka, kwanakin goman farko na Zulhijja, kwanaki ne masu matukar falala sosai da sosai. Ya tabbata cikin hadisi ingantacce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Babu waɗansu kwanaki wanda aikin alkhairi ke zama abin kauna, mafi soyuwa a wurin Allah sama da waɗannan kwanaki. Yana nufin wannan kwanaki guda 10. Sai sahabbai suka ce da shi walal jihadu fi sabilillah, yanzu ko da jihadi dan yada kalmar Allah ma bai kai yin aikin alkhairi a wannan kwanakin lada ba. Sai manzon Allah ce walal jihadu fi sabilillah illa lam yarji' min zalika bi shay. Yace ko da jihadi bai kai ladan wani aiki a wannan alkwanaki masu alfarma ba, sai fa mutumin da ya fita da ransa da dukiyarsa bai dawo da komai gida ba. Dukiyar ta kare wajen yaki, sannan kuma shi yayi shahada bai dawo gida da ransa ba. Shi kadai ne mutumin da zai yi aikin lada da ya fika lada ko ya fika zama abin kauna a wurin Allah, kai da Allah ya datar da kai wani aikin alkhairi a wannan kwanaki guda 10.